Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, wallahi inni la uhibbukum fillah. Ina aiki da wannan dama ina tunatar da mu akan falala da albarka da ke cikin wata na Al-Muharram, shine watan da muke cikin sa a yanzu. Idan mun duba Qur'ani suratul Tauba aya ta 36, Allah ta'ala ya ce inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum zuwa karshe. Allah ta'ala ya ce lalle adadin watanni a wurin Allah subhanahu wata'ala a shekara su ne guda 12, sai ce guda 4 a cikin su masu alfarma ne, masu daraja da ake so kar mu yi sabon Allah a ciki. Waɗannan guda 4 akwai hadisi na Bukhari, hadisi na 2958, da annabi tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa as-sana 12 shaharan, wata shekara gaba ɗayanta wata 12 ne, sai ce minha arba'atun hurum, a cikin watanni 12 guda 4 masu alfarma ne, sai ce thalathun mutawaliyat, wato thalathatun mutawaliyat guda 3 suna bibiyan juna, shine zulqa'ada, zulhijja, almuharram, sai kuma guda ɗaya na can gaba ita ce wata na rajab. Waɗannan guda 4 duka masu alfarma ne. Karkashin ayar da Allah yake cewa fala tadhlimu fihinna anfusakum aw tauba aya ta 36, Imam Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, kamar yadda Ibn Kathir rahimahullah ka a tafsirin sa yace wannan aya Allah yace kar ku zalunci kawunan ku a waɗannan watanni guda 4 sune Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Rajab. Yace saboda sabon Allah da aka yi a watan Al-Muharram girman zunubin ya fi sauran watanni, haka Zulqa'ada, Zulhijja, Rajab. Don haka a wannan wata ba wai yin azumi kadai ba, ana so mu takaita sabon Allah matuka, don in muka yi sabon Allah zunubin ana kambama shi. Allah ta'ala ya kare mu daga saba masa. Baya ga wannan, a cikin wata na Al-Muharram ana sha'awar mu yawaita yin azumi, an kwadaitar da mu, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 1900, hadisin Muslim ma na farko, a hadisi na 1982, da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa afdalus siyam ba'da ramadan shaharullahi al-muharram, mafi falalan azumi bayan azumin watan ramadana, azumi babu azumin da ya kai watan al-muharram falala. Don haka bayan azumin ashura da tasu'a da muka saba yi, ana so mu yawaita azumi, mu kwadaitar da iyalanmu wajen yawaita yin azumi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin azumin. Falalan azumin ashura ga hadisi a Muslim wanda annabi sun sake fada, hadisi na 1162, da aka tambaye shi akan falalan ashura. Su'ila rasulullah an saumi yawmi ashura faqala yukaffiru sanal madiya, yace azumin ashura guda ɗayan nan yana kankara zunuban shekara guda. Don haka sai mu kwadaitar da iyalanmu da 'ya'yanmu da abokananmu da ɗalibanmu da malamanmu da abokanan zamanmu mu dage mu azumci azumin a wannan wata da muke ciki a shekara ta 1440, zai zama ranar laraban nan ne insha Allahu da alhamis. Amma idan mutum bai samu ikon yin laraba ba, ya halatta yin laraba da alhamis, dogaro da hadisin Imamu Ahmad rahimahullah da ke da illa cikin isnadin, amma Sheikh Ahmad Shakir rahimahullah ya duba hanyoyin hadisin, ya ce hadisin yana iya zama hasanun, shine kana iya yin 9 da 10 ko kuma 10 da 11. don haka iya da matukar muhimmanci mu yi. Kuma dalilin yin azumin kamar yadda ya tabbata a sunna, wanda ya zo a cikin hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, a hadisi na 1865, cewa Ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa qadima Rasulullah al-Madinata, manzon Allah ya je garin Madina, fara al-yahuda tasuma yawma ashura, sai ga yahuda suna azumin ashura, faqala, sai ce musu ma hadha, menene wannan? Qalu, suka ce hadha yawmun salihun, wannan ai wani wuni ne salihin, wuni mai albarka. Yawmun najjallahu ta'ala bani Isra'ila min aduwihim, rana ce da Allah ya kubutar da banu Isra'ila daga abokin gabansu shine Fir'auna. Sai annabi ke cewa nahanu ahaqqu bi Musa minkum, to ai mun fi ku cancanta da Musa, ai mun fi ku kusanci da Musa. Don haka fasama yawma ashura, sai ya azumin ashura, kuma wa amara sahabata bi siyamihi, a ma'anar hadisin kenan na karshe, sai ya umarci sahabbai su ma su yi azumin tashu'a, kuma wato 9 ga wata, da yana azumin 10 ga wata sai ga yana tarayya da yahudu a cikin wata ibada, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim rahimahullah suke cewa la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, idan Allah ya rayar da ni shekara mai zuwa zan yi 9 ga wata don na saba yahudu, 10 ga wata don murnan halakar da fir'auna da tsayar da banu isra'ila. So da haka yana da matukar muhimmanci mu yi azumin
mu yi kokarin kwadaitar da iyalanmu su yi, mu nisanci sabon Allah a watan al-Muharram da Zulqa'da da Zulhijja da Rajab fiye da sauran lokuta, sannan kuma mu yawaita azumin nafila bayan wucewan Ashura da Tasu'a din. Allah ta'ala ya sa mu dace, wanda ya je isar da sakon zuwa ga wanda bai ji ba, Allah ta'ala ya mana tarayya ni da ku a cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.